Balki. Baba. Kai. Na baba. Yau ka shiga tukan banza. Ah. Kai. Wannan yarinya wani kai. Gani baba. Ha? Haka zaki tsami ni kamar ɗaya wata? Zara ki tsawo. Na mamanki. Dai. Balki. Balki ki wallahi ki shiga tatanki wallahi ki ji tsoron duniyar nan. Duk wanda ya aiko kiran ki balki sakin walakata shi. Ke na a waje ko ina magana ki ake walakata jama'a kike yi? Wallahi ki ji tsoron Allah balki. Ina gaya maki. Ba kowane dan adam da bai wanda Allah ya mashi. Yanzu inda na gita sai a ce gashi can baban yare ne da ba ta jin magana. Jama'a mutum rahama ne ba. Ba a walakata mutum. A haka ke so ke auren ya za ki sami ji ko wulakanta shi kike. Ina ma magana kina wani warware da ido. Ni baba wai ina da wanda ne. Idan kina da wanda kike so shikenan an ce ki walakata duk wanda yazo ki walakata baki san kowa da bai wanda Allah ya mashi wani. Wallahi ki hankali. Ki shiga ta yinki. Duniya ga ta ishi kowa riga dondo. Kina ji na ko? Wallahi kama kanki. In kina da wanda kike so ba haka ba. Na dai ga miki ko ki natsu. Ki daina lakanta mutane. In mamanki ta dawo ki ce mata na shigo zan fita zan je nemo na abin da za to. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wane ne? Hamisu ne. Hamisu, ba na ce ka ƙara zuwa kofar gidanmu ba? Don Allah taimaka ki hito mana. To jirani. Oh, no.